Zuwa gidan antina na yi, na samu an yi wata baƙuwa kyakkyawa da ita, 'yan luɓus. Kana ganinta ka ga faranya, komai nata gwanin sha'awa, yana ɗaukar hankalin duk wanda ya kalle ta. Sai aka ce min to ai dama akwai inda za a kai ta ta gaisa da wasu ta dawo domin ta zo ne tun jiya. Ni kuma da yake ina da babur, in goya ta a babur ɗina mu tafi. Tana tashi tsaye na ga tuluna a ƙirjinta. Da ta juya baya na ga muliya kuma maka-maka. Na ce to fa an kawo ma maye ajiyar nama. Na ce to shi kenan. Akwai abin da masu iya magana ke cewa kayan nama baya kashe ɗan kura. Na ce in ta shirya mu je, ta ce min ta shirya. Baya ga haka ma idan na kai ta zan ɗan zagaya da ita ta ga gari domin tana son yawo, ta faɗa min da bakinta tana murmushi. Muka haɗa ido da ita, na ji wani abu ya soke zuciyata. Na ce to fa an kuma, gaskiya an kuma. Allah ya sa mu gauraya. Ta tashi ko muka fita ƙofar gida inda na kafa babur ɗina. Na buga babur ɗina, na zauna da kyau na ce ta hawo mu tafi. Ai kuwa tana hawa da na sa giya kawai sai na je ta buga min tulunan nan nata a gadon bayana wanda suke ƙirjinta. Can sai na ji gwamata ta miƙe, ta sandare. Na ce zarmalulu kuma haka yau aka yi mana a kan babur kuma ake tsiyar. Ai kuwa na sa giyar babur ɗin muka zagaya. Muna tafiya da na ɗan taka birki sai kawai in ji ƙararrawar nan nata sun goge ni. Haka na ci gaba har muka tafi gidan da za mu je a Sankara gwamata take, wato zarmalulu. Bayan ta shiga gidan ne wani daɗe bata fito. Muka dawo ta same ni. Tunda ta shiga cikin gidan sake-sake nake a cikin zuciyata. To idan ta fito ina zan kai ta. Saboda ni dai gaskiya wannan kasuwar dole sai na kasa kayana na siyar. Domin ba zan bari kaina ya kulle ba. Bayan ko ɗan lokaci sai ga ta fito, tana zuwa ta same ni a gaban babur. Na yi tagumi ina ta tunani. Sai ta buge min hannu. Kai me kake yi tagumi ne? Me yake damunka? Sai na ce mata ni wata duniyar ma na tafi. Ta ce ina ne duniyar? Mu je duniyar da ka tafi mana. Na ce yanzu wani wuri zan je gidansa abokina. In ba damuwa mu je can mana tare da ke, idan muka gama uzurin da za mu yi sai in kai ki duk inda kike so. Ta ce to ni da ba sauri nake yi ba, ina so in ga gari. Mu je. Na tashi babur kuwa kamar da yadda aka yi farkon lokacin na ɗauko ta, haka aka yi ta ɗaga min hankali. Aka sa ni na shiga uku. Muna zuwa ko dama na san abokina da baya nan. Muna zuwa na je Boys Quarters inda yake. Na kafa babur na ce mata ta zo na riƙo hannunta. Bata koyi min turjiya ba. Muna shiga ɗakin kuwa muka same shi yana bacci. Na ce jairin banza. Shi dama wannan malalaci ne. Na zauna a gefen kujera, irin babban kujerar nan ne ta zaman mutum ɗaya. Na jawo ta na ce zo ki zauna a gefe na. Ta ce sai dai in zauna a kan ƙafafunka. Na ce ba matsala. Kawai sai ka ji daɓas. Nan fa ni da ita muka ƙura ma juna idanu domin mun riga mun ɗauke wuta.